Salman Majnun, Salman Majnun. Oga, Allah ya taimake ka. Yanzu kuna ganin garin nan gaba ɗaya yayi rumfa. Ya kuke tunanin za a yi? Haba oga, ga kwalakwalai ga masu kantina da kwalakwalai mu zauna a gari ya rumfa. Kai har yanzu baka da fita. Ana magana yanzu kana magana wani kanti. Kai Allah ba mu fita lalla. Sai mai gida, akwai shawara. Abin da ya dace a yi mai gida. Ya kamata a ce kawai mu je mu sata layi. Kai ko mai ciki ce in turo wuce kawai ta biya harashi mai gida. Ina tunanin haka sai yayi. Lissafin ka yayi. Ka san me za ku yi? Ku toshe kan titin. Kai ka makale waccan kwani, ka gane? An gama oga. Kai kuma sai ka goya mai. Ka gane lissafin? An gama mai gida. Amma sai kun canza shiga ba. Wannan shiga za a kare. Shi kenan. Ka ga mai unguwa can ma ta yi fa. Unguwa. Mana. Ku sa hijabi ku fara karɓar hannun shi ina zo. An gama mai gida. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ya yi musu yana. Ya garin ne? Ado. Ya ake ciki ne ya garin? Allah lafiya kalau ta wani bangaren. Ya ta wani bangaren? Ai na zo na ganka ne gaba ɗaya a wani irin yanayi. Me yake faruwa ne? Wallahi magana ne akan wannan Salman wallahi. Wai Salman kake magana? Wallahi. To me ya faru? Wallahi wata yarinya ne ya haɗu da ita. Yarinyar nan ya mutu akanta, ya mutu akanta. Ban san ko asiri ta mai sai haka. Allah ya kyauta. Ka san ranar yarinyar har marinsa ta yi. Mari, na rantse ma da Allah mari. Kuma bai rama ba? To ina ma maganan ya rama ta yaya? Ni da na tashi ma zan rama yarinyar wai sai ya dakatar da ni. Wai kan na bata mai soyayyansa. Abun har ya kai haka? Wallahi na gaya maka inda ka san asiri ta mai yarinyar. A wallahi na da asiri ne. Mun ba haka ba ta yadda za a yi mace ta zo ta tsakiyar mace ta kwaɗa ma tafi amma ba wannan ba. Ima abin ya fara min ciwo gaskiya. Wallahi to yanzu in kai magana akan wannan soyayyan san ko in dai ba bayan sa zaka ba to wallahi ba za ku taba zama lafiya da shi. Allah ya kyauta. Amin. Ni gwara dan je can dan zaga an dan wannan. To ba matsala. Nagode sosai. Sai wannan. Sai mun haɗu insha Allah. Aso da juriya na shafa garwiya. Na shiga wahala na ci bakar wuya. Ka yi haƙuri majnun kar ka zama rago. Ka yi haƙuri majnun kar ka zama rago. Sosai da ƙyaliya kar kai ta shan wuya. Ka ƙyale batu na so ka jure ka koma ka bar wuya. Ya zanye na ka Masoyi. Kwana biyu. Wai anya idanuna suna nuna min gaskiya kuwa? Gaskiya ne mana ai duk wanda ya nuna maka so na tsakani da Allah to ya kamata ka karɓe shi da hannu biyu kai mata. Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta? Kware da gaske. Bari ma in kira maka yaya na saboda ku gaisa da shi. Kai. Wayyo Allah na gode ma. Allah na gode ma. Alhamdulillah. Allah na gode ma. To kana hanyar gida mai. Gashi nan ma yana ma hanyar dawowa gida. Wai ko dai shi ya baki shawara ki kin Allah sarki kai na gode miki salama. Na gode wallahi na gode sosai. Allah na gode ma. Allah na gode ma salama. Yawwa yaya. Dama wannan shine nake gaya maka wanda yake tufa min nace min din nan wanda ya zaki yace zai zo gidan namu ya ga waye zai taba shi ko da uban mu ne kuma gashi uban mu ya mutu. Ba wannan muka zaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga amma a yi haƙuri don girman Allah ka yi haƙuri. Amari na kai ku daga shi. Kai oga a yi a'a. Tun da ka zaki babanmu. Tun da ka riga ka zaki babanmu. Yau ƙaryarka ta ƙare. Na lillahi wa.
Wai ke kin san abin da Hajiya suke kullawa kuwa? Na sani ma. Cewa fa suka yi za su haɗa mu aure. Na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne. Ke fa ba su na kike ba. Idan kuma ba hakan ne a raina ba fa. Ai hakan ne ma a rai. To gaskiya ka saba lamba. A shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa, lokacinsa, tunaninsa duk domin biyan bukatarsa. Haba Sadam. Masoyiyarsa. Dama baka mutu ba. Ba za ki iya kashe ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, kuka dalla. Abin da kika yi ya burge ni. Kai wani irin mayar soyayya ne? Dan mutum farai fa kika cika wuka fa. Majnun Salma. Ta dalilin kallo na ka je ka fadi, har wasu suke yi maka dariya. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta? Kwarai da gaske. Ya fuskanci hukunci kala-kala amma duk ya dau hakan a matsayin jarrabawar soyayya. Majnun Salma. Zan keta ma hannu. Mashiryin shirin Khalifa Topsy wanda ya ba da umarni Rabi'u Tukala. Kin san irin tsana da ƙiyayya da ƙauki Salma ta yi wa abokina Salma? Gaskiya Salma tana son abin duniya. Zai dinga zuwar muku a tashar Sharafi 24 TV da ke kan YouTube channel. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararra. Majnun Salma. Yaki ya soyayya ni zani, dai da mara kuma gani zani. Shi so bai dubin makami, nazari dai ya kai makami. Haka kuma ba ya bidar dalili, sifati sakan zuwa fili. Na san da so shi ne mafari, idan na bin sakwana ke tsari. San can zuci safar masoyi, ta kaki ko sai ya saka ka yanayi. Bai yaki ya so zai zama sarki, rago kuwa baya zama sadauki. Majnuna ka ce mina kanki, kai na fansa ne gare ki, ƙaunar ki take sakare.